بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو دورا كان درسمو نتفسير القرآن من جرما أتكين سورة العنكبوت. karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 17 tun daga faɗin Allah maɗaukakin sarki inna ma ta'buduna min dunillahi awthanan Allah ya ce iyaka abinda kuke bautawa koma bayan Allah gumaka ne kawai, ababen bauta ne wadda ba su cancanta a bauta musu ba. wata na ifka kuna kirkiran ƙarya ne kuna jingina shiga Allah. Wani ya cancanta a bauta mishi ko a juyar da wani nau'in bauta zuwa gare shi ƙarya ne. wata na ifka sannan abinda kuke bautan nan kire ne irin naku da kuka kirkira kuka jingina shi ma Allah subhanahu wa ta'ala. innal ladhina ta'buduna min dunillahi Allah yace lallai waɗanda kuke bautar su koma bayan Allah la yamlikuna lakum rizqan Allah yace ba za su iya mallaka muku arziki ba, dukkan kantan arziki. fabtagu indallahi rizqa Allah yace ku nemi arziki a gun Allah shi kadansa. shi yasa kowane bangare ka daga ido ka kalla sai ka ga naso na arzikin Allah subhanahu wa ta'ala. idan ka mallaki mota, ka mallaki gida, ka mallaki filaye, ka mallaki duk abin da ka mallaka, amma sanadin mallakar waɗannan arziki ko dukiya da kake da shi wani ne ko yallaɓoi wani ne, sai ka ga wani ya mallaki kwatankwacin irin abin da kake da shi ko ma ya fi naka, kuma shi bai san wannan mai gidan kan ba. wannan ya nuna ba mai gidan ka yake bayarwa. fabtagu indallahi rizqa duk kazar-kazar din nan da kai ka wannan riko ne da sababi, amma mai azurtawa shine Allah. fabtagu indallahi rizqa ku nemi arziki a gun Allah shi kaɗansa, wa abuduhu washkuru la ku kadaita shi da bauta, ku yi mishi godiya akan ni'imomin da ya muku, ilaihi turja'un kuma zuwa gare shi za a mai da ku. wannan fa duk na cikin jawaban annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ga mutanensa. to sai ya ci gaba da cewa وإن تكذبوا فقد كذب أمم من قبلكم
وما على الرسول إلا البلاغ المبين wa in tukadhibu Allah ya ce to amma in kun ƙaryata ko mutanen makka duk abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kun ƙaryata shi faqad kadhaba umamun min qablikum Allah ya ce to al'ummomi da suka gabace ku da yawa Allah ya ce su ma sun ƙaryata ba shi bane farau ba a kansa aka fara ƙaryata manzo ba a kansa aka fara yunkurin kashe manzo ba faƙad kadzaba umamun min qablikum Allah ya ce al'ummomi da suka zo kafin ku sun ƙaryata annabawansu da manzanninsu wa ma alar rasuli illa balagul mubin Allah ya ce to amma ba abun da ke kan manzo ba abin da aka wajabta wa manzo sai ya isar da saƙon Allah a fili a bayyane wannan shine abin da yake haƙƙinsa ka yi aiki da shi ba ka yi aiki da shi ba wannan dama ba aikin manzo ba ne aikinsa saƙon da aka aiko shi da shi ya isarwa kuma gamsasshen isarwa a yi bayani cikakken bayani to yanzu tun da ka ji kuma ka fahimta ka yi aiki da shi ba ka yi aiki da shi ba ka yi ta shafa fa zakir inna ma anta muzakkir Allah ya ce fa zakir inna ma anta muzakkir ka yi gargadi ka faɗakar ka ja kunnen mutane inna ma anta muzakkir iyakar aikin ga gargadi lasta alaihim bi musaitir Allah ce ba mu sa ka tilasta ma wani ko ka sa shi a gaba sai ya aikata abin da ka faɗa kai dai ka isar kai dai ka isar wa ma alar rasuli illa balagul mubin ba abun da ke kan manzanni ko manzo da Allah ya aika zuwa ga kowace al'umma sai ya isar da saƙon da Allah ya aiko shi da shi gamsasshen isarwa jama'a mun fahimta saboda aka duk abin da ake faɗan nan wannan Allah na rarrashin zukatan manzanni musamman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake shine manzo na ƙarshe duk abin da ya fuskanta na ƙalubale duk abin da ya fuskanta na turjiya Allah ya ce mishi manzannin da suka gabace ka su ma sun fuskance shi idan jifa ne an jefi manzanni da yawa akwai manzannin da kashe su aka yi akwai waɗanda ƙaryata su aka yi akwai wadda dukan su aka yi shikenan kuma duk ya wuce yanzu kowa abin da ya rage ya je ya girbi abin da ya shuka to sai Allah ya ce أولم يروا كيف يبدئ الله الخلق ثم يعيده إن ذلك على الله يسير قل سيروا في الأرض فانظروا كيف بدأ الخلق ثم الله ينشئ النشأة الآخرة إن الله على كل شيء قدير Allah ya ce awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu Allah ya ce bayi ba za su lura ba ba za su yi dubi ba kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa yadda Allah ke faran halitta ma'ana yadda Allah ya kirkiri halittu daga farkonsu yadda ya yi kan nan ba sumfuri ya gani a wajen wani ya yi ka ba dukkan halittu haka Allah ya kirkire su ba ya gani ba ne a gun wani ba wani ne ya nuna mishi ba ba wani ne ya taimaka mishi ba ai ka san wanda ya halicce ka ƙwararre ne Allah ya samu dace to Allah na jan hankalin mutane zuwa ga irin waɗannan ayoyi manya-manya duk wannan na daga cikin bayanan annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam wa mutanensa yanzu wannan martani wannan jawabai
ya cancanci idan an zo martani a ce za a kashe mai wannan bayanan? To haka ne, shi yasa idan mutum ya fahimci addini Allah ya mishi goma ta arziki. Wallahi malam, in ka ga ya lalace sai dai ya yi butulci ma Allah. Annabi ya ce man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Duk wanda Allah ke nufinsa da alkhairi sai ya fahimtar da shi addini. Kai yanzu wa'azin daɗi yake maka, to wani kuma inda ya san hanyar da zai bi a hana, wallahi da zai hana. Haka ne ko ba haka ba? Wallahi haka ne. Shi yasa idan baka fahimci ƙur'ani ba, baka fahimci sunna ba, kai idan ka ɗauki layi sai ka ɗauka layin ita ce layi. Haka ne, yanzu kaga duk abin da annabi Ibrahim ɗin yake gaya musu, me abun faɗa a ciki? To amma ƙarshen amsan za ku ji kawai a kashe shi, a ƙona shi. To yanzu me abun a ƙona mutum a nan? Babu. To amma da yake zuciyar ta ginu akan barna da bata, barna da bata, barna da bata, saboda haka kullum dama ƙarya da gaskiya haka suke bugawa, kullum haka suke bugawa. Barna ta taso, gaskiya ta zo ta danne ta, wani gu barnan ta yi mamaya kafin gaskiya ta leƙo wajen. Idan ta toshe nan kuma ta ɓullata can, haka dai haka dai haka dai haka dai. An buɗe masallaci, mutane suna ta tambaya maganan itikafi. Shi damuwansa ya zo ya yi itikafi ya ma tare a masallacin baki ɗaya, yadda yanzu muke maganan nan, yanzu wani kuma yana bayan gari. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Wani damuwansa a bashi dama ya tare a masallacin gaba daya, wani kuma na bayan gari, rabonsa da ya shigo gari ma shi ma ya manta. Amma haka ne ko ba haka bane? Haka ne, haka ne, haka ne, haka ne. Allah ya ce awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu. Allah ya ce bayi ba za su lura ba yadda Allah ke faran halitta, sannan bayan halittar ta mutu ta gushe kuma shine zai farfadar da ita. Duk wanda ya mutu Allah zai tada shi, zai tada shi ko bai tada shi? Zai tada shi. To idan kana so ka ga misali, ka je ka ga yadda shuke-shuke suke gudana. Da a shuka ya tsiro, a girbe, karmamin a cinye, a ba ma dabbobi su cinye. Wannan irin gobe kuma Allah sai sake farfado da shi, sai sake farfado da shi. Allah ce ba ku lura da yadda Allah ya samar da wannan tsarin? Allah ya ce inna zalika alallahi yasir, kuma hakan abu ne mai sauki a gun Allah, ba wahala ba ne da shi, abu ne mai sauƙi a gun Allah. Wani kafiri ya taɓa zuwa ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana zaune, ya ɗauko ƙashi wadda an tattaka shi ya lalace a ƙasa, sai ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ɗaga ƙashin akan fiskarsa, ya ce mishi ubangijinka zai iya raye wannan ƙashin? Allah ya ce awalam yaral insanu anna khalaqnahu من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة
وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. الله يجي أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. Allah ya ce yanzu dan adam bai lura ba yadda muka halicce shi daga digon maniyi. Allah ya ce kuma sai gashi yana kusuma da mu muna magana yana karyatawa. Kasan martani sai Allah. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa kasimun mubin. Allah ya ce yanzu dan adam ba zai yi nazari ya duba ba yadda muka halicce shi daga digon mani, amma yau gashi yana kusuma a fili da abin da muka aiko na wahayi. Muna cewa yayi imani yana karyatawa. Wa daraba lana mathalan, Allah ya ce wai har yana buga mana misali da kashi. Wa nasiya khalqa, Allah ya ce to ya manta kansa. In za mu iya tada kashi, in ba za mu iya ba, Allah ce duba kansa mana da muka yi shi. Kamar kamfani ne ta yi mota, wai motan ta ɓaci kuma sai ka zo ka ce za su iya gyarawa. Jama'a mun fahimta? Wa daraba lana mathalan, Allah ya ce har yana buga misali, yana buga mana misali da kashi. Wa nasiya khalqahu, Allah ya ce manta kansa. Ka dubi ɗore-ɗoren da aka yi a jikinka, makale-makalen da aka makala maka, kuma kowanne yana aiki. Ka duba kunnuwanka. Dukkan to Allah ya ce kai baka kalli wannan ba, wadda ya kera ka kuma ka ce wai zai iya tada kashi. Ai kashin yinsa aka yi. Abunda aka yi shi a gyara shi ya dawo, ai ya fi sauƙi akan a ce a kirkiri sabo. To kai kirkiran ka aka yi, shi kuma kashin yanzu an cinye naman ne kake maganan za a iya dawo da shi. Ƙala man yuhyil izama, Allah ya ce yana gaya mana waiwa zai iya rayar da wannan kashin wahiyar ramim bayan ya diddige an tattaka shi. Ƙul, Allah ya ce ka gaya mishi yuhyi hallazi ansha'aha awwala marra, wadda yayi kashin da farko zai iya dawo da kashin. Allah ya ce ka gaya mishi haka. Wa huwa bi kulli khalqin alim, shi kuma wadda yayi kashin masani ne akan kowace halitta, ba ma kashin ba. Idan motar ka ta ɓaci, makanike ya buga ba a gano ba, electrician ya buga ba a gano ba, Allah ya san me ya ɓaci ko bai sani ba. Ya sani. Shine wa huwa bi kulli khalqin alim, kowace halitta Allah ce shi ya santa ciki da bai, kuma kayansa ne. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Wadda ya kirkiran Allah ne ya kirkire shi kafin ya kirkira. Ka san ai an san me ya kirkira. Alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, Allah ya ce wadda ya sanya muku wuta a jikin ɗanyar itaciya. Fa'iza an tummin hutu idun, kuma gashi kuna kistawa. Yana daga cikin ƙwarewar Allah, wutar da suke kyastata a jikin ɗanyar bishiya ake gogawa wutan ya tashi. Allah ce to ni da na ajiye muku wuta a cikin ɗanyar bishiya. Jama'a mun fahimta? To Allah ce ku dinga lura da halittu. Ƙwaro ne wannan,
irin kadandoniyan nan ne da ka gani akwai wacce take tafiya akan kafafu sun kai 50 kuma kowanne tana taka shi. Inda kuma za a kama a zuge guda ɗaya a cikin kafafun sai ka ga tafiyan ya gagara. Shine wallazi qaddara fahada. Yadda kake zaunan nan inda za a ce yanzu a ajiye ka a yi wata 3 abinci ana baka a baki sai ka lalace, sai ka rame, sai ka yankwani. ɗabi'antar ne da ka ɗauka ka sa a bakinka. Yanzu kawai a ce ka zauna, in za ka yi breakfast kawai ka dinga buɗe baki ana sa maka. Su kuma dabbobi sai ce su dinga sa bakin, su kuma in za a dinga buɗe bakin ana sa musu ba zai yiwu ba. Wallazi qaddara fahada. Bayan ya yi halittan kowa sai ya bashi tsari da zai gudanar da rayuwarsa. Daga inda aka saba tsarin shi ba punishment da kaga ake ba mutane punishment ba fa wai wani abu ne takamamme ba, a'a yadda kawai Allah ya yi mutum a canza mishi kawai shi kenan ya zan punishment. Inda za a ce zura ido kai ta kallo na in kai awa ɗaya sai ka bada hakuri. In mutum na tsaye kawai a ce yi haka ya zama punishment. Kawai yadda Allah ya yi shi kawai a canza mai fasalin, a ce daga hannu ɗaya haka kafin awa 3 sai ya fara kuka, don ba haka aka yi shi ba. Haka ne, haka ne. To wannan duka ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah. Malam shi yasa malam in baka yi Allah ba ai ka ji kunya wallahi malam. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu inna dhalika 'ala Allah yasir. Allah sai ya ce qul siru fil ardi. Allah ya ce kuma ka ce musu ku yi tafiya a bayan ƙasa, ku dan kewaya, fanzuru kaifa bada al-khalqa. Allah ya ce ku ga yadda Allah ya fari halittu, ma'ana yadda Allah ya yi kirkira. Allah ya ce ku je ku ga halittu, ku yi yawo a bayan ƙasa. Fanzuru kaifa bada al-khalq, ku ga yadda Allah ya samar da halittu daban-daban, halittu daban-daban. Itatuwa ne, dabbobi ne, mutane ne 'yan uwanka. Kowace fiska ka juya za ka ga ikon Allah cikin halittun Allah. Shi yasa a wani gu ya ce afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha Allah ya ce afalam yasiru fil ardi. Allah ya ce me zai hana su yi yawo a bayan ƙasa, su kewaya. Allah ya ce su zagaya, fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Allah ya ce za su samu zukata da za su dinga hankalta da shi. Ma'ana akwai ayoyi da bawa zai gani wadda zai ja hankalinsa zuwa ga kadaitakar Allah da cancantar Allah da bauta shi kadai ba abokin tarayya. Au adhanun yasma'una biha, ko kuma su samu kunnuwa da za su dinga ji da waɗannan kunnuwa. Fa innaha la ta'mal absar. Allah ya ce ba gani ne yake makancewa mutum ya ɗaiɗaice ba, walakin ta'mal qulubul latifi sudur. Basira in ta ɓace shine mutum ya taɓe. Shan taba batan basira ne, wallahi batan basira. To inda basirar mutum ta ɓace, Allah ya ce to ya zama makaho, ko idonsa ƙuru-ƙuru ganin ba zai mishi amfani, ko idonsa ƙuru-ƙuru ganin ba zai mishi amfani ba. To Allah ya ce idan suka yi yawo a bayan ƙasa, in suka yi yawo a bayan ƙasa za su ɗauki iska. Za ka ga ayoyi daban-daban. awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim kanu ashadda minhum quwwatan wa atharu al arda كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أشد منهم قوة وأثاروا الأرض
فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Allah ya ce a walam yasiru fil ardi, shin ba da su yi yawo a bayan ƙasa ba, fa yanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, su je su ga ƙarshen yadda ƙarshen waɗanda suka gabace su ya ƙare. Wato man nuru, inda mutanenmu suna amfani da irin waɗannan ayoyi, wallahi wani ko ba wadda zai mai fada zai ma kansa fada. Wato duk layin da ka ɗauka a rayuwa kake so ka yi, to ka sani layin nan akwai magabatanka. To kafin ka shiga layin, ka ba ma kanka lokaci na bibiyan waɗannan da suka gabace ka a wannan layi. Za ka samu darasi ko ba za ka samu? Za ka samu. Kar ka shiga ma abun da ka tsaya. Akwai waɗanda a wannan layin su har sun yi ritaya, to ka je ka bibiyi rayuwarsu. Idan kin ce fim daki, kafin ke tafi harkan fim, akwai waɗanda tun shekara 30-40 a Najeriya 'yan fim ne, suna dirama, ana kuma kalla, maza da mata. Yanzu ki je ki binciki tarihinsu, ina wani yaya ya ƙare, ina wani yaya ya ƙare, ina wani yaya ya ƙare. Idan caca ne suna nan, 'yan cacan nan fa har tim suke da shi. Idan maza za ki bi, to akwai gogaggun karuwan da aka yi shekara da shekaru da suka wuce, duk ki je ki bi tarihinsu. Haka ne? To abinda Allah kenan ke ankararwa, ku je ku ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace ku ya kare. Ku ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace ku ya kare. Aikin arziki ne ko aikin rashin arziki ne, wallahi za ka ɗauki izina mai kyau. Saboda kai jami'in tsaro ne, wannan inifam ɗin ya baka dama ka dinga walakanta mutane, ka ci mutuncin wannan, ka karbi kuɗin wannan, ka daki wannan, ka sa wannan tsallan kwaɗo. Wannan layin da kake kai yanzu akwai wadda sun yi ritaya, ka je ka yi hira da su. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To inda muna ɗaukan irin waɗannan misalsalu muna sa su a ma'aunanmu, haka ne ko ba ka ba? Yawwa, duk ka je ka bi. Idan kuɗi ne, ka bi dukkan jihohinmu na arewan nan. Idan aka ce masu kuɗi, gidan masu kuɗi na Bauchi shekara 30-40 da ya wuce, yanzu ba su da alaƙa da kuɗi. Yanzu kuɗin ya koma wani gida. Ka je ka Gombe, masu kuɗi a Gomben shekara 30-40 yau ba su bane masu kuɗin jihar. Haka in ka je jiha kaza, haka in ka je jiha kaza, haka in ka je jiha kaza. To waɗannan da yau su ne masu kuɗin, su za su yi tabbata su ne masu kuɗi? To idan ka samu kuɗin, ka samu damar, ka yi ƙoƙari ka gina waɗanda za ka gina. Kar ka ce kawai daga kai sai 'ya'yanka ne za ku mori kuɗin, gobe kuɗin zai bar gidanku. Duk waɗannan misalsalu ne. Akwai waɗanda da suka yi kuɗin, suka rika a kuɗin, sun gagara ɗaukan hidiman al'umma. Ƙungiyoyin ƙwallon kafa suka samar, su suke ɗaukan nauyin ƙungiyoyin ƙwallon da albashin 'yan ƙwallon a dukiyarsu. Yanzu yau babu dukiyar. Duk anguwar da suka zauna kuma ba za ka nuna mutum ɗaya da ya zama su ne sanadiyar ɗaga shi ko a harkar kasuwa ba. Akwai abin ɗaukan izina ko babu? Akwai. Saboda haka 'yan kasuwa ne za ka je ka samu mutum 40 dukansu 'yan kasuwa ne, ba da ka samu wani ɗan kasuwa ne ya tasa su a gaba, ya tallafe su, ya ɗaga su ba. Duk harkar kasuwan ya gama daga shi sai 'ya'yansa. Jama'a mun gani? Wani zai ɗauki yaron ya mai hidima na tsawon shekara da shekaru, sai an zo dab da yayi yaron sai ya kirkiri wani abu, sai su yi fada, sai ya kore shi.
haka ne ko baka ba? Haka ne. ‘Ya'yansan kuma banda satan dukiyan ba abinda suke yi, masu nema mishi kudin daban, masu satan kudin daban. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To malam duk waɗannan Allah na jan hankalinmu ne mu ɗauke su a matsayin isna. Kanu ashadda minhum quwwa, Allah ya ce su waɗancan sun fi mutanen ka ƙarfin jiki da ƙarfin tattalin arziki, wa atharul arda sun bincike ƙasa, duk abin da ake nema na ma'adanai sun bincika, wa amaruha sun ciyar da duniya gaba akthara mimma amaruha, sama da yadda mutanenka suka ciyar da duniya gaba. waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu, suka ƙaryata su, suka karkashe na kashewa, Allah ya halakar da su. Fama kana Allah liyazlimahum walakin kanu anfusahum yazlimun. Allah ya ce Allah bai zalunce su ba, su suka zalunci kansu. Amma dai ka sani akwai iyaka, akwai iyaka. Duk abin da ka ganin nan akwai iyaka. Annabi ya ce Allah bai taba daga wani abu ba a bayan ƙasa face ya sauke shi. Ko makanike ne kaji ana yayinsa sai wani, garejin wani, akwai lokacin da zai lafa wani kuma ya taso. To lokacin da kake da damar kai aiki da damar, lokacin da kake da damar kai amfani da damar, amma lokaci zai zo, lokaci zai zo. Ma inda kun yanfadu wa ma inda Allahi baq. Allah ce duk abin da ke hannunku zai kare. Idan 'ya'ya 50 ka haifa, in kai baka ga ƙarshen 'ya'yankan ba, akwai randa za a kabbarta sallan gawa akan ɗan autanka. Wannan sallan kuma daga kansa duk 'ya'yanka su ma sun kare a duniya. In ma kai baka gani ba, akwai mai gani maka. In ma baka gani ba, akwai mai gani maka, zai zo ya kare. To duk lokacin da ka samu dama, kujeran mulki ne, sarauta ce, dukiya ce, ilimi ne, duk lokacin da ka samu dama yi kokari ka yi amfani da damar wadda za ka ci gaba da amfanar ta koda bayan ka mutu. Koda bayan ka mutu. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce kul siru fil ardi, ka ce ku yi yawo a bayan ƙasa, fanzuru kaifa kana ko fanzuru kaifa bada alkhalq, ga yadda Allah ya fari halitta, yadda Allah yayi kere-kere, yayi kirkire daban-daban. A yau din nan akwai dabbar da zaka ganta ko ƙwaron da zaka gani yau ka fara ganin ta tun da kake baka taba ganin ta ba. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. To duka wannan daukan izina ne, duka wannan daukan izina ne, wa'azi ne, a nusar da kai zuwa ga abin da ya dace, a nusar da kai zuwa ga abin da ya dace. Allah ya ce thumma Allahu yunshi'un nash'atal akhirah, sannan Allah shine mai farfadarwa ya tasar a karo na ƙarshe. Ma'ana bayan an yi rayuwa, bayan an gama rayuwa, Allah ne kuma zai farfado da kowa. Summa Allahu yunshi'un nash'atal akhirah, sannan Allah zai tada bayi a tayarwa na gaba. Duka za mu mutu, kuma dukanmu za a tada. Wannan tashi da za a yi, a nan ake rayuwa madawwamiya. Wannan rayuwar wurare da yawa Allah na kiranta mata, shine ta baka lashi. Idan ka ci abinci yanzu, an jima sai ka ƙara, in baka ƙara ba zai yiwu ba. In ka sha ruwa, an jima sai ka ƙara, in baka ƙara ba zai yiwu ba. In ka ci kaza, ba za ka ci gaba da jin daɗin kazan ba, in ka cinye shi kenan, kana bukata kuma sai ka sake nemowa. To kaga akwai wahala a ciki. To amma in ka je lahira, ukuluha da'imun wa zilluha, abincin aljanna tutur ne, shi ba za a ce kuma ka je ka nemo ba.
inuwar ta hutu tutur ne, kuma bara a ce maka ba ce fa ne ba. Amin, insha Allah muna da rabu. Insha Allah muna da rabu. Duk abinda zaka samu a aljanna tutur ne, duk abinda zaka samu a aljanna tutur ne. Wancan kuma horarre ne ba irin na duniya ba. Na duniya yanzu zaka iya ka sayi lemo da kudinka kana sha shaƙe ka, zaka iya ka sayi mota da kudinka ta yi ta tambul da kai. To a aljanna bata isa ta juya da kai saboda ita an hore ta ma da'a, amma kajin duniya ba ce su ma da'a ba. Ruwa da zaka sha a duniya ba ce ma da'a ba, zaka sha ya shaƙe kai ya kware kai kaga yana fitowa ta hancinka kuma sai ka samu waje ka huta. To idan a aljanna ne ruwan bai isa ya shaƙe ka ba saboda me yasa horarre ne, an tsara shi ne ya maka yadda kake so, ya maka yadda kake so, insha Allah. Insha Allah. Jama'a mun fahimta? Shi yasa wanda ya bata lokacinsa wajen neman wannan na duniya amma yi sakaci da lokacin neman wancan, to asalin gabo ke Allah malam. Wannan dai da ba dawwamamme ba ne, saboda haka yanzu kana da abinci a gidanka in ya kare sai ka sake fita, baka isa ka kawo buhun shinkafa ka ce ukuluha da'in ba sai ka sake fita. To wannan ma ka mishi zufa, balle wancan da baya karewa. Komai na aljanna dawwamamme ne. Allah ya sa muna ciki. Allah ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan komai da komai. To sai Allah ya ce يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha. Allah na azabtar da wanda ya ga dama bisa adalci nashi, yayi rahama ma wanda ya ga dama bisa rahama tashi. Doka ce aka saka, kar kai sai kai, shikenan in an ya ga dama sai ma hukunci daidai da laifinka, in ya ga dama sai ce wuce ka tafi abunka. Allah ya shigar da mu cikin rahamarsa. Allah ya shigar da mu cikin rahamarsa. Duka a ce ku wuce ku tafi abu. Akwai wanda shine ma'anar hisaban yasira. A filin alkiyama akwai wanda Allah zai kira shi ya zo, a zo da shi ya bude mai littafinsa, ba wanda yake ganin abin da yake faru. Ce mishi wani kayi kaza zai ce Allah na yi. Kuma lokaci kaza ka zo kai kaza zai ce Allah na yi. Duka a jero mishi ce Allah na yi, ya ce to kaga waɗannan abubuwa babu wanda ya san kai, ka wuce ka tafi. Duk haka da amana insha Allah. To akwai wanda ya sai ce ka dawo ne? Akwai wanda ya sai ce ka dawo ne? Babu. Akwai kuma waɗanda kafin a fara hisabin ma an yi gaba da su zuwa aljanna, su ne waɗanda su babu hisabi babu azaba. Allah ya samu na cikinsu. Insha Allah. Allah zai ce a wuce da su kafin a zo a tsaye da hisabi, zai ce to aje dukkan waɗannan jinsin a wuce da su.
hasisaha يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. Allah ya ce innal ladhina sabaqat lahum minnal husna, waɗanda tanadi na alkhairi da muka shirya musu ya gabata, masu rabo ne, masu rabo ne. Mun riga mun shirya musu, mun gabatar da cewa su rabautattu ne. Ula'ika an hamu bu'adun, Allah ce al'amarin wuta da rikicinta suna masu nesantanta. La yasma'una hasisaha, Allah ya ce ko ɗuriyarta ba za su ji. Amin, ko ɗuriyarta ba za su ji. La yasma'una hasisa. Innal ladhina sabaqa lahum minnal husna, Allah ya ce kalmar rabauta ya tabbata gare mu a kansu. Allah ce to su sun yi nesa da wuta, ɗuriyarta Allah ce ba da su ji, ɗuriyarta ba da su ji insha Allah. Yu'adhibu man yasha'u wa yarhamu man yasha. Allah yana azabtar da wanda ya ga dama, ya yarhama ma wanda ya ga dama. Wai ilaihi tuqlabun, amma dai zuwa gare shi duk za a juyar da ku baki ɗaya bai. Duk wannan ragabzar da ake yin duk za a je a haɗu a gaban Allah. Za a je a haɗu a gaban Allah. Amin, duka za mu je mu haɗu a gaban Allah. Da a je a haɗu a gaban Allah. Da katil wal maktul, wadda ya yi kidnafin wani ya rike shi, da shi da wadda ya yi kidnafin ɗin sanda su haɗu a gaban Allah. Duka da a haɗu. Wa ilaihi tuqlabun wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama. Allah yace kuma ku ba masu gagaran Allah bane a sama ko a ƙasa. Ku buwaye shi, wai ka gagara? A'a, kawai dai wa'azi ake maka. Inna sha nunazzil alaihim آية ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. Allah ya ce in na sha, in mun ga dama, wato muna so a bi mu dole, in ji Allah, mutum ya zama ustazun dole. Nunazzil alaihim min as-sama'i ayatan, Allah ya ce sai mu dan rikita sama. Mu sauko da wata aya daga sama, wani jaje wani a kodda ya sai kunna sigar. Shi Allah yana so ne ka bi shi, ai son kanka ka bi shi, ka yi da'a, ba tilasta ka aka yi ba. Amma in ana so ka bi shi dolen, ai da ka biyu, da ka biyu. Inna sha'anu nazzil alaihim minas sama'i ayatan, haka ne ko? Allah ce in mun so sai mu saukar da wata aya daga sama, saman sai ta hargitse, ba wadda ya isa je bacci. Kaga tarawihi till down kenan. To amma sai ya baka dama, kai ma aka baka mashi'a. Saboda ka duk wanda ka gan shi da gemu, ganin damansa ne ya bar gemu. Yanzu in na je na ce aski ba zai asku ba ne? So daga wanda ya aske shi ma ganin damansa, wanda ya bari shi ma ganin damansa. To Allah yana so ya ga waye zai mishi da'a, sai ya ce a bari, sai ya ga waye zai bari, waye zai yi. Amma duka biyu zai baka daman a yi da a bari. Zai baka daman a yi da a bari, sai ya ce to ka yi, ko kuma ya ce ka bari. Jama'a mun fahimta? Amin, amin. Neman taimakon Allah ake. Shi kansa da'an ka dinga neman taimakonsa ya taimake ka akan da'an. Guje masabon ka dinga neman taimakonsa ya taimake ka akan guje masabon. Duka biyun kuma baka isa ka mishi dole ba. Baka isa ka mishi dole ba. Baka isa ka mishi dole ba. Allah ya samu dace. Wa ma antum bi mu'jizina fil ardi wala fis sama. Allah ya ce ku din nan ba masu gagaran Allah bane a sama, a ƙasa, wala fis sama, haka nan a sama.
ku da kuke ƙasa Allah ce ba za ku iya gagaran Allah ba, mala'ikun da suke sama Allah ce ba za su iya gagaran Allah ba. Jama'a mun fahimta? Ai ko mutane yan uwanka ka gani ka san duk abin da kake sai dai a barka. A cikin ku ya kuma akwai masu maganinka. Haka ne. Duk rashin kunyanka yanzu haka akwai wadda suna wajen training din kuma dama yadda za su yi maganinka ne. Ana training 'yan sanda da sojoji da mufol don su yi fada da aljanu ne? Ba don maganin maraji ba ne? Haka ne. To duk yadda ka zan maras ji, to akwai wadda kuma shi kos da ya yi shi ne maganin rashin jinka. Ba shi kenan ba? To Allah ce ba za ku gagara ba a ƙasa, ba za ku gagara ba a sama, ko ba za ku gagara ba a ƙasa, wadda suke sama ma ba za su gagara ba a sama. Ai ba mai buwayen Allah. To ko da ku ya kunkune, ko da ku ya kunkune, ba za ka iya buwayen bayi 'yan uwanka ba. La ya ajuzuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Ba abun da ke iya gagaran Allah. Ka san da yawan mutane idan ana karanta ayoyi da suke magana akan bin dokokin Allah, wato ayoyin da suke magana akan abi dokokin Allah, ko hadisai da suke magana akan abi dokoki na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani sai ya dinga ganin kamar wata maslaha ce daban. Wannan ke sa mutane suna jinkirtawa. Duk waɗannan dokoki da ka gani an samar da su ne don maslahar. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Duka waɗannan dokoki Allah ba ya saukar da su ne don wani ya wahala ko kuma wani ya shiga halin kakani kayi ko kuma wani ya zama rarrabo ba. Yanzu ba an hana sata ba, an hana kwace ba. Ka zauna ka yi nazari. Idan da Allah ya halatta kwace ya halatta, wadda za su ma kwace sun fi yawa akan wadda kai da ka iya musu kwace. Ashe kaga da aka hana kwace ba an taimake ka ne. Wadda da su danne ka su kwace kayanka adadinsu ya fi yawa akan wadda kai da ka iya musu kwace. To sai aka hana. To kaga hanawan kai ma akwai amfaninka. To wadda bai gane ba sai ya ɗauka hanin kaman wani tarraki ne. A'a, kai ma an kawo dokar ne don ka zauna lafiya. Don ka zauna lafiya. Allah ya ce wa malakum min dunillahi min waliyin wala nasir, kuma ba ku da shi koma bayan Allah min waliyin, wani masoyi, wani majibanci, wala nasir ko mataimaki da zai iya taimakan ku. Idan kuka saba ma Allah, kuka kafirce ma Allah, to wa malakum min dunillahi, ba ku da wani koma bayan Allah min waliyin, na wani waliyi masoyi ko majibancinku, wala nasir ko wani mataimaki da zai zo ya tsaya a gaban Allah ya ce ba za a azabtar da ku ba. Allah ce ku sani babu. To sai Allah ya ce والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم. Allah ya ce wallazina kafaru bi ayatin lahi, lalle waɗanda suke kafirce ma ayoyin Allah wa liqa'ihi, suke kafirce ma haɗuwa da Allah. Sun kafirce ma ayoyin Allah, sannan sun kafirce ma haɗuwa da Allah. Sun ce ƙarya ne, babu wani maganin tashin alƙiyama. Malam, ai idan ba za a sake rayuwa ba bayan an mutu, to ba hikima ma a wajen halittar mutane. Wallahi babu hikima. Yadda ake rayuwan nan na zalunci da dannal da durmukel, a ce kuma duk wanda ya yi abin da in ya tafi shi kenan tasha, ai ba hikima ma a wajen tsara rayuwar. Yanzu yadda su Bello Turji suke kashe bayin Allah, jama'a mun fahimta, kawai a ce in ya tafi kenan babu wani abu. Aba malam, ai an sha da jama'a.
jama'a mun fahimta? Za a dawo a sake lale, za a sake. Haka kawai mutum ɗaya ya ɗebi biliyan 40 ya tafi, kuma na talakawan ƙasa, kuma shi kenan tasha? Ha ba mana. Ai ba zai yi ba. Amma dai ai ku lura, in dai haka ne cewa in an mutu kawai an mutu babu tashi, to ai ba a yi tsari ma rayuwar ba. Ai ya kamata hankalinka ya baka illa fiye ne abinda ke faruwa, wallahi kasan za a sake dawo, za a dawo. Wani hakkinsa a jihar hakkin da yake da shi a jihar ya kai mai samu ilimi mai kyau, ya samu abinci mai kyau, ya samu wajen zama mai kyau, to ya rayu a tagayyare a walakance kuma a ce tasha? Dukiyar da kasar take da shi ya kai ma talakan kasan a ce ya samu ilimi, talakan kasan a ce ya samu abin da zai ci, talakan kasan ya kamata ya samu kiwon lafiya, talakan kasan ya kamata ya samu walwala a rayuwa, duka bai samu ba kuma ka ce wai tasha? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Za a sake lale, za a dawo daga farko a sake komai da a sake. Annabi ya ce wallahi ko rago ne ya tunkuɗi tinkiya sai an yi kes ranar alkiyama, balle kai da wani. Amin. Da a sake, za a tashi. Wallahi hankalinka kuma in lafiyayye ne, ko baka san ayan za a tashi ba, ya kamata ka gane za a tashi. Wata mota waɗannan bandit ɗin suka tare, da mata da yara duka suka kunna mata wuta, haka suka ƙone a ciki, kuma shi kenan tasha? In an yi magana su ce su ma an taba su, wa'annan su suka taba ku? Wadda kuka kama yanzu kuka karbi miliyan 5 a hannunsa shine ya taba ku? A musulunci ya halatta wani ya taba ka je ka taba wani? Wallahi ko uba ne ya kashe maka naka, ba da ma ku kashe ɗansa. Kun gani? Wannan doka ne a musulunci. Wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultanan fala yusrif fil qatl. حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. Saboda haka idan da ɗa Allah ya sauwake zai kashe muku ubanku, babu dama ku je ku samu ubansa ku kashe. Bare in ma an muku laifin wadda suka muku laifin daban, wa'inda kuke kai mahari daban. Jama'a mun fahimta? Duka za a je a haɗu a gaban Allah, duka za a je a haɗu a gaban Allah, duka za a je a haɗu a gaban Allah. Sababin mutuwa dai daban-daban ne, amma dai mutuwan ɗaya ce. Za a je a haɗu a gaban Allah, za a tashi, wallahi da a tashi, wallahi da a tashi, da a tashi. Allah ya ce wallazina kafaru bi ayatin lahi, lalle waɗanda suka kafirce ma ayoyin Allah, wa liqa'ihi suka kafirce ma haɗuwa da Allah, ula'ika ya isu min rahamati. Allah ce waɗannan su ne masu ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Wadda yake ji ma kansa cewa ba za a yi tashin alkiyama ba, kaga ai ya sai da aljannarsa, shi dama ba shi ma da fatar zai samu rahamar Allah. Kaga kuma za a tashi. Ai yana daga cikin tabbas ka gane za a tashi, ka dubi abin da yake faruwa a cikin mafarki. Mutum ne yadda yanzu muke zaune a cikin masallacin nan, inda wani zai koma gefe ya kwanta sai ya fara mafarki. Gashi yana tafiya, ya je waje kaza,
ya haɗu da wani abin tsoro ya biyo shi yana gudu, kuma haka zai tashi ka gan shi a firgice. Idan kuma ka kalle shi ka ga alaman firgitan a tattare da shi, to wannan baccin wasa ma wani abu ya faru ya bi jikinka, balle baccin gaske. In dai a bacci za ka ga abubuwa na faruwa na firgici, ka tashi kuma ka damu da abun da ya firgita ka a mafarkin, to bari in ka tafi gaba ɗaya. Wannan ai flashin ne kawai. Kyam za a zaunar da kai. Annabi ya ce wallahi kuna sa mutum aka bari, kafin a watse a bar makabartan za a zaunar da shi. Za a zaunar da shi. Annabi ya ce wadda suka bisne shi, wadda suka rako shi makabarta aka bisne shi, annabi ya ce yana jin takun tafiyansu, yana ji za a zaunar da shi. To an fara kenan, an fara kenan. Allah ya ce ula'ika ya isu min rahmati, waɗannan su ne waɗanda suka ɗebe tsammani daga rahamata, wa ula'ika lahum azabun alim, kuma waɗannan su ne suke da azaba mai raɗaɗi. To Allah ya samu dace, sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗora. fa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.